alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu jama'a, wannan ne channel namu na tsohon kundi. Za ku iya ganin ta gashi, sai ka zo nan gurin dijan nan da aka rubuta subscribing, sai ka danna shi. Da ka danna shi to ka zama member, ka zo nan gurin gefe sai ka taɓa shi, sai ka danna kararrawa. Da zarar mun ɗora sirri za ka gan shi. Wannan shi ne yake nuna cewa kana tare da mu kuma kana bin mu insha Allah. Ku biya mu ku sha kallo lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu jama'ar wannan gida namu na tsohon kundi TV. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu. A yau ma insha Allah mu zo muku da wani sirri na wato ainihin samun arziki cikin ƙanƙanin lokaci. Da izinin Allah za a rubuta wannan hatimi kamar yadda kuke ganin shi kafa ɗaya. Tsakiyar hatimin sai ka sa almalu ko almalu wada'u. Bayan ka rubuta shi kafa ɗaya a farar takarda, ka rubuta almalu a tsakiya ko almalu wada'u ko almalu kasira. To sai ka yi laya, ka naɗe shi da farin zare, ka yi layarsa da farar fata. Bayan an yi laya, sai a samu wato samu turare mai kamshi, sai a wato ainihin shafa masa, sai a sa shi a aljihu. Amman kafin a sa aljihu, kafin a shafa masa turare afwan, za a sa layar a aljihu. Da zarar an kammala haɗa ta, za a sa ta aljihu ta ɗan ɗau 'yan mintunoni kaɗan, sai a ciro ta, sai a shafa mata turare mai ƙamshi haka, mai daɗin ƙamshi kuma mai ƙarfi kamar na wurdi kenan. Kowanne amman wanda ake buga jalabi da shi sosai. To sai a wato ɗauko, bayan an shafa mata wannan turare, to sai a maida ita aljihu da izinin Allah. Idan kuma an samu wannan turare wato jabal filfildi, to za a iya shafa masa, amma in ba a samu za a iya samu wato wani mai kyau sai a shafa masa insha Allah. To da zarar an gama sai a ringa yin wuridin wannan aya, yati ha rizquha ragadan min kulli makanin, kafa 1011. 1011 ake yi kullum tsawon kwana 7. To insha Allah wannan sirri za ka sha mamaki, za ka ga abin mamaki masu yawan gaske insha Allah. Wassalamu alaikum.